Arewa Blog TV, tashar al'umma. Ni ban gaji ba. Ni ban gaji ba. Prince Production. Ban gaji ba da kalar wahalar da na sha, ki sani da wata ki daɗa ni zan ji muri daga soyayya. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake ji ki zuciya ta bayan kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba, ki haƙuri ki ji sako na daga ke na rufe, yadda wani daga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba. Mu haɗa shi kana mu jure wasu mu jure sosai zai zama dashi, mu dai mun gane zagirin sowa ne san badilin shi, cikin ganna zagayen ne mun ki jiki ya daɗe, ki nazari kan abin da nake na san babu jayayya, aikin san na sai ga wata yar magana in kika je ki gida ki tuna hanta, bana san rigima amma san ki yare mini hauta, to ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban gaji ba inda na ce ban gaji ba, kin sani inda wata ki daɗa ni ka san zan ga soyayya. Dan Allah ki kula ni na gaza ki hazani, so ne ya kama ni ya daure ni ya yi bin rauni, inda kin duba ni zakir baki yo sayani, ke ɗaya zan wacce na ni mai kyawu na kamanni, inda na ce ke nake so ke ba ce min kina so na, to aiki sai na so kuma ina so, to babu zubi ba da fara da na kan ki nake buri, ki zamto uwar yara a gare ni cikon fari, na san ki so na hakika ta da alkawari, ba domin hali na saki kula da badan Allah nan Allah. Ni ban gaji ba tun da na ce ban gaji ba, kin sani ki haƙuri ki gwada mini so karki min da jayayya. Midgate Mix. Beat Update Record. Sauti daga arewablog.com.